Masu sauraron mu barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci. Muna muku barka da wannan wata mai alfarma, wato watan Ramadana. To masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, yau muna dauke da rahotannin matatar man Dangote. To masu sauraron mu, idan kun kasance wannan shine ziyartar ku channel din mu ta farko, muna da bukatar ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. To masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, wasu sun kasance har yanzu suna kokonto akan cewa shin wannan matatar mai na Dangote za ta kawar da matsalar mai da ake fuskanta a Najeriya, ko kuwa dai sai dai ta rage. Kasance da mu ka bibi wannan labarin a ƙarshe domin kasancewa da tabbaci. To masu sauraron mu, bara mu je kai tsaye ga shiga labaran nan. Kamar dai yadda kuka sani, a wannan hangi da ake a wannan inda rahotanni suka bayyana da manyan ƙasarmu suka bayyana, ana sa ran samun ci gaba da kuma sauƙi ta fannin man fetur a ciki gida da waje Najeriya da zarar matatar man Dangote ta soma aiki. An samu jinkiri tun farko wurin gina matatar man Dangote, wadda aka soma ginawa a 2013, shekara ta 2013. Matatar mai mafi girma a Afirka kuma ɗaya tilo mafi girma a duniya. Za a kaddamar da ita a Najeriya a ranar Litinin, wadda shugaban ƙasa mai barin gado Muhammadu. Matatar mai ta Dangote, wadda aka gina a birnin Lagos, mutum ɗaya ya fi kowa arziki a Afirka, Aliko Dangote ne ya gina ta, kuma za ta iya tace gangan mai ɗanye 650,000 a duk rana. Wasu suna ganin wannan matatar mai za ta iya kawo sauyi a fannin man fetur a Najeriya da ƙasashe makwabta. Duk da cewa tana daga cikin ƙasashen da ke kan gaba wurin samar da man fetur a duniya, Najeriya ta dogara ne kan shigar da man fetur ɗin da aka tace domin amfani cikin gida da sauran makwabta. Tsawon shekaru, matatu 4 na ƙasar ba sa aiki yadda ya kamata. Wannan ya jawo babban gibi a samar da fetur a Najeriya. Kasar ta kashe sama da dala biliyan 12 wajen shigar da man fetur a 2022, shekara ta 2022 kadai, kamar yadda babban bankin Najeriya CBN ya tabbatar. Shugaba Muhammadu Buhari ya saka hannu kan wata doka a 2021 domin yin garan bawul kan bangaren mai na Najeriya. Dangote ya alkawarin cewa matatan man za ta tace isasshen mai wanda za a yi amfani da shi a Najeriya har a baiwa makota. A wata sanarwa da aka fitar kafin kaddamar da matatar, rukunin kamfanonin Dangote, wanda shine mamallakin matatar man, ya bayyana cewa matatan man na da tankuna 177 za su iya ɗaukar lita biliyan 4,742. Ya ce duk da cewa an yi matatar man ne domin biyan bukatun Najeriya na ɗanyen mai fetur 100%, za ta iya tace sauran ɗanyen mai daga gabas ta tsakiyar da kuma inda yake bayyanawa. Idan tana aiki yadda ya kamata, matatar za ta iya samar da man da ake bukata a Najeriya da kuma wanda za a fitar, kamar yadda kamfanin ya sanar. Najeriya, wadda ke da jama'a sama da miliyan 200, na amfani da kimanin litar mai miliyan 60 a kowace rana, kamar yadda hukumomi suka bayyana. A tsawon shekaru, Najeriya tana samar da gangar ɗanyen mai fetur, haka kuma tattalin arzikinta ya dogara ne kan kuɗin da fetur ɗin ke samarwa. Wannan na nufin duk wani babban sauyi ga ɓangaren man fetur, mai kyau ko mara kyau, yana da tasiri kan tattalin arzikinta. Ana yawan samun karancin man fetur a Najeriya. A ƙasar ana samun man ne daga yankin Niger Delta da ke kudancin Najeriya, amma a shekaru bayan nan an gano man fetur a arewacin ƙasar, kuma ana sa ran soma cin moriyarsa nan ba da jimawa. An gina matatar ne a Lekki Free Trade Zone da ke Lagos. Wuri ne a baya da ke da ruwa kwance, amma an cike shi da ƙasa.
An soma shi ne a matsayin wani ɗan ƙaramin aiki a shekara ta 2013, amma daga baya aka faɗaɗa aikin a shekara ta 2016. An yi matatar ne a fili mai girman kadada 2,635, inda ke da akwai wurin tace mai da kuma wurin sarrafa sinadaran da ake samu daga fetur ɗin da kuma takin zamani da tashar ruwa da kuma tashar samar da lantarki. An ta samun shakku kan aikin matatar da farko, inda wasu masu sharhi suke ganin cewa yanayin Najeriya ba zai bari ba da kuma yadda matsalar tsaro ke ƙara kamari da kuma karuwar 'yan bindiga da ya ci gaba da wannan aikin, inda ya ce wannan aikin matatar zai magance matsaloli da ƙasar ke fama da su, daga ciki har da zarar ka samar da ayyukan yi za ta samar da mutanen da ke zuwa kai hare-hare, kamar yadda Aliko ya bayyana. Bayan da 'yan jarida suka tambaye shi ko harin da 'yan bindiga ke kaiwa a Najeriya zai kawo cikas wurin aikin matatar mansa, inda yake bayyana cewa ba Najeriya kaɗai za ta amfana da wannan matatar mai ba. Kamfanin Dangote ya bayyana cewa matatar man fetur ɗin za ta iya tace ɗanyen man fetur daga cikin Najeriya da kuma wajen ƙasar. Ana kuma sa ran kamfanin zai rinka fitar da wani kaso na man da ya tace zuwa ƙasashen waje. Idan matatar ta soma aiki, akwai yiwuwar ƙasashen Afirka za su rage kuɗin da suke kashewa wurin shigo da man da ake tace daga ƙasashen waje, kamar yadda Idokolo Global ya bayyana, wani masani ne kan harkokin kuɗi a Najeriya. Dalilan hakan shine a halin yanzu ba za su rinka shigar da mai ƙasashensu daga wuri mai nisa ba, amma har yanzu ba a sani ba ko zuwa yaushe matatar za ta soma tace mai da ya kai ganga 650,000 a duk rana. Mr. Global, wanda shine jagoran kamfanin Chiptal Management Firm (SD&D), ya shaidawa manema labarai cewa matatar man za ta iya tabbatar da Najeriya ta samu dala biliyan 10 a duk shekara daga fitar da man, kuma zai taimaka wa ƙasar matuƙa sakamakon zai rage mata gibi. Ya bayyana cewa wannan zai taimaka gurin ƙara ɗaga darajar kuɗin ƙasar, wato naira. Gabanin ƙaddamar da aikin, kamfanin mai na Najeriya NNPC ya aika da gangar ɗanyen mai 300,000 domin soma aiki, kamar yadda wani mai taimaka wa shugaban Najeriya ya bayyana. Shin matatar za ta iya kawo sauƙin farashin fetur? An soma gina matatar man Dangote ne a shekara ta 2013 domin kammala aikinta a cikin shekaru 3, inda aka yi kiyasin cewa za a kashe dala biliyan 8. Sai dai ba a soma gini ba sai a 2016, inda aka sake samun jinkiri sakamakon matsalolin tattalin arzikin da kuma annobar corona. Ƙarancin man fetur ya sha jawo layin man fetur a Najeriya. Kuɗin da za a kashe gurin gina matatar ya ƙaru zuwa dala biliyan 19 sakamakon sauyin tattalin arziki. Duk da an shafe shekaru ana jinkiri, an kammala matatar a yanzu, inda ake sa ran za ta samar da isasshen mai ga Najeriya. Shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka Akinwumi Adesina bai ɓoye jin daɗinsa ba a lokacin da ya kai ziyarar matatar. Masanin harkokin kuɗi Global ya ce yana kyautata zaton wannan aiki zai samar da sama da ayyuka
100,000 kai tsaye da kuma waɗanda ba kai tsaye ba. Ba a sani a fili ba ko za a samu sauƙin kuɗin man fetur idan wannan matatar ta soma aiki. Ƙaddamar da matatar na zuwa ne a lokacin da hukumomin Najeriya ke shirin cire tallafin man fetur, wanda zai sa 'yan kasuwa su sayar da fetur kan farashin da suka yanke. Wannan matakin ya jawo ƙarin farashin man fetur a Najeriya. Mai sharhi Global na ganin duk da ƙalubalen da ke kan tattalin arzikin Najeriya, talakan Najeriya zai ƙaru daga matatar man idan tana aiki. To masu sauraron mu, ƙarshen rahotannin namu na kenan. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da rahotannin namu. Mun bar ku lafiya.